Masu sauraro za mu so da ku gyara zama tsab domin ku ji irin rahotannin da muka zo muku da shi, inda za ku ji hare-haren Isra'ila sun kashe aƙalla mutum 300 a Lebanon. Haka zalika za ku ji Trump ya gargaɗi Iran kan fuskantar sabbin hare-hare, inda za ku ji sojojin Najeriya sun kashe 'yan bindiga 45 a Katsina. Masu sauraro, idan yanzu ne farin zuwanka ko kuma yanzu ne farin zuwanki, za mu so da ku danna mana subscribing da alaman ƙararrawa, sannan ku faɗa mana ra'ayoyinku, inda za ku ji ma'aikatar lafiyar Lebanon ta ce hare-haren Isra'ila a ƙasar sun kashe mutane sama da 300 tun bayan fara yaƙi da Hezbollah a ranar Litinin. Hukumar lafiya ta ce fiye da mutum 1,000 ne suka jikkata sakamakon hare-haren a gabashin Lebanon, inda rundunar sojojin Isra'ila IDF ta ce tana aiki gano gawar wani sojan samanta da ya jima da ɓacewa mai suna Ron Arad. An kashe mutum 40 tare da raunata 41. Ministan tsaron Isra'ila Katz ya gargaɗi shugaban Lebanon Joseph Aoun cewa ƙasarsa za ta ɗanɗana kuɗarta idan ba ta iya ƙwace makaman Hezbollah ba. Inda za ku ji Trump ya gargaɗi Iran akan fuskantar sabbin hare-hare. Shugaba Trump na Amurka ya gargaɗi Iran cewa za ta fuskanci mummunar hari a yau, tare da yin barazanar cewa Amurka za ta faɗaɗa hare-harenta a ƙasar zuwa sabbin wurare da nufin abin da ya kira kammala wargaza ƙasar. Ministan Trump ya kuma yi zolaya ga afuwar da shugaban Iran Masoud Pezeshkian ya nema ga makwabtakan Iran saboda hare-haren da ƙasarsa ta kai musu a tsawon makon da ya wuce. Shugaban na Amurka ya bayyana alkawarin daina kaiwa makwabtakan Iran hari da Minista Pezeshkian ya yi muddin ba a ƙara kai mata hari daga cikinsu ba. A matsayin jim kaɗan bayan jawabin Ministan, Pezeshkian ne dai Qatar ta sanar da daƙile harin makami mai linzami, yayin da ita ma UAE ta ce ta sanar da kakkaɓo wasu makamai masu linzami har guda 15. Manyan malaman Iran sun yi ikirarin gaggauta zaɓar sabon jagoran addinin ƙasar. Kafofin yaɗa labaran Iran sun ce wasu manyan malaman ƙasar biyu masu ƙarfin faɗa aji sun yi kira gaggautawa zaɓar sabon jagoran addinin ƙasar domin daidaita al'ummar ƙasar mai fama da hare-haren Amurka da Isra'il. Tun bayan kisan Ayatollah Ali Khamenei, wata majalisa mai mambobi 3 ce jagoranta ƙasar har zuwa lokacin da za a zaɓi sabon jagoran addinin. Wasu malaman sun ce ya kamata a gaggauta zaben domin daidaituwar al'ummar ƙasar. Shugaban Trump ya buƙaci a sanya Amurka cikin masu zaben saboda jagoran addinin wani abu ne na Tehran din da ya yi watsi da shi. Inda za ku ji sojojin Najeriya sun kashe 'yan bindiga har 45. Jami'an arewacin Najeriya na cewa sojojin ƙasar sun kashe 'yan bindiga har 45 da suka kai hari a wani ƙauye a jihar Katsina da ke arewacin ƙasar. Lamarin ya faru ne a ranar Juma'a da maraice, kamar yadda hukumomin jihar suka tabbatar. Wannan shine ƙarshen rahotannin namu. Masu sauraro, za mu so da ku danna mana subscribing da alaman ƙararrawa, sannan ku faɗa mana ra'ayoyinku. Mun gode.